Hukumar shirya gasar Premier League ta kasar Ingila ta ki amincewa da bukatar Manchester City na sauya jadawalin wasanninta masu zuwa. Manchester City dai ta nemi a canza tsarin wasanninta da suka haɗar da Crystal Palace da kuma Bournemouth a gabanin fafata wasan ƙarshe na kofin FA da za su barje gumi da Chelsea. Tun farko dai an tsara Manchester City za ta karbi bakuncin Crystal Palace a ranar 13 ga watan Mayu kafin ta buga wasan ƙarshe na kofin FA a ranar 16 ga watan Mayu, sannan ta yi tattaki zuwa Bournemouth a ranar 19 ga watan na Mayu. Sai dai City ta buƙaci a sauya jadawalin da yadda za ta fara da Bournemouth a ranar 12 ga watan Mayu ta kuma buga wasan ƙarshe na kofin FA a ranar 16 ga watan Mayu, sannan ta karbi bakuncin Crystal Palace a ranar 19 ga watan Mayu. Sai dai Premier League ta ki amincewa da wannan bukata, tana mai bayyana cewa hakan zai iya shafar adalci da gaskiya a gasar. Haka kuma jami'an gasar sun nuna cewa tuni aka tsara wasu wasannin da aka ɗage tun farko, ciki har da na Crystal Palace wanda aka sauya saboda gasar Carabao, tare da kuma jadawalin wasannin turai da kungiyar ke fafatawa a ciki. Bugu da ƙari, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta nuna rashin amincewanta da wannan sauyi, tana mai cewa hakan zai rage mata lokacin hutu da shiri tsakanin wasanni, saboda haka jadawalin wasannin zai ci gaba kamar yadda aka tsara tun farko.